Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Dinzet. Kanuri. Mutumin na ashe ku daman yana gari ne? Ku shigo gari dan Kanuri. Kai Dinzet ya gari ya kwana biyu kuma. Lafiya lau dan Kanuri. Alhamdulillah Dinzet. Ana jin garin nan fada. Wai ya yo in ana sallah ba an magana yi. Tun da ku ya ga mu ya nuso anan yayi shiru kaman shinkafan walima babu ne yasa ai. Wallahi mu ma yana ji fa. Yanzu dan Kanuri. Da a ce muna zanna ana. Kawai sai mun ga dan 1000 ta zo ta wuce. Alhamdulillah ai in ya santa ai 50-50 ne zai dau 500 kuma ya bamu 500 ai ko abokin mu ne Dinzet ai. Wannan kuma ba an maru kuma ba wannan nan ba 500 zamu dauka ba da ni da kai babba. Ba ku gagge mu ba ai identify sai ai. Wannan dubbul kara ne wannan ko ni yanzu na ga dama zan aje. Whisky duk me whisky kuma ba za ka sani ba ka san me ne in an samu 1000 kai ni zan dau 700 kai za ka dauki 100. To mu samu ma mu haka mai yana so. Let's go. Karu mene ka ga wata let's go. Kujina ka ce mu ya samu kenan ina zai raba kenan. Da mu da kuma na wannan zance ba mu da kuma ne ya san ta kudin? Dan Kanuri ka san me faru mun yi yarjejeniya da kai kan 1000 in an samu. Amma ai mu ne ya san ci kudin nan ai mu da ku ne ai da mu da kuma na dinji. Ni dai na dauki kudi amma kai dai ka ga na dauki kudi ni na tsinci kudi. Yo me ne yanzu ku yana da kudin nan walilanka kaga yanzu wannan naira 100 nan zan sha wiwi da shi da kunun zaki ina da ni a kan jakan ku zai mare mu Dinzet? An mare ka ba masala ku je mu zai muku yasin ga watutur ai wallahi ku tafi dare ne zai jira an bai muku yasin ga watutur ba ya tafi a kife. Ku je ba a gari ne wallahi ku je yasin ne zai jira ga watutur ku tafi kawai. Ba magana wasa ya mu ya tsinci kudi kuma zai hana mana. Yanzu wasa ne ga kaga yau wasa ne yana yi. Wasa ne. Yau da ba zai iya sandin ba. To haka ya